Bamba la ala ala, loco loco loco, Bamba ja ja ja. Ka ja mu je dan Allah. Bamba la ala ala, Yeah. loco loco loco, Bamba ja ja ja. Anu na kai ne gai. Firdausi ta kanka. Soyayya kun dace. Anu na mugun gai. Firdausi ta hango ka. Ta ce kai ne nata. Bikin ku sai an daura. Wata rana bikin kumande shi ne za a ɗaura. Allahu ya kai mu rana auren ku in an ɗaura. Da mota mai zafi ban zai zan fata. Je bikin gidan su Firdausi. A tadda ni Firdausi amarya ce. Anu ni gaye shi ne ango. Abdul ya zamanto nake. Da Firdausi kin zamto ta cirke abinci. Allah zai ba ku sa'a kan soyayya. Shi zai taimake ku soyayyar ku ta miƙe. Firdausi rike Abdul gaye. Gudunmowa zan ba da abokin kwanzi na Khadija. Zanjar in gida zan je a daura. Wayo bebe ki Khadija in so ta so ni. Miyo aure da ni da ita. Wayo oye Anu na Firdausi. Ina ɗan yara, ina illo, ina zanairu. Sani rasta a yanzu, shi da ɗayar SP. Tijjani da wula ɗan gida ne, Abdurrashid Dema. Ya zo bikin ku a duniya baka hannu ne. Gaisa ne in an shiga cikin mutane wani ka da su makon zai wani ganin su kure jan zaki. Ko ka ce kanin su a cire jarbin gogo ɗan laki shi ma yaya. Wani lokaci na gida a waƙar nan da anuni ya shigo. Makon zai wani ni ne yaro na gidan Safino.